Jama'a assalamu alaikum, barkanmu kuma da saduwa da ku a wannan fili. A yau za mu tattauna ne da manyan baƙi da muka yi, wato Sheikh Abdullahi Balalau, wanda shine shugaban ƙungiyar Izala ta Najeriya, wato Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sannan kuma akwai Sheikh Kabiru Haruna Gombe, wanda shine babban sakataren wannan ƙungiya. Malamai barkanku da zuwa. Alhamdulillah, barka da. To abinda zan fara da tambayar ku shine kamar menene dalilin ku na zuwa Burtaniya? To alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Shigowar mu Burtaniya ziyara ce ta musamman a matsayin mu na musulmai kuma masu fahimta irin na bin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda muke da kungiya kamar yadda ka ambata, jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, wadda duk inda ahlus sunna yake dan uwa ne kuma abokin aiki, ko a Najeriya yake ko a wajen Najeriya muna da alaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da irin wannan alaka na yan uwantaka na musulunci. Saboda haka akwai kungiya da muke da ita a nan Turai wadda ake kiransu wato sautu sunna. Su ma masu manufa ne irin namu, suna da tarurruka, suna da ainihin wato zamarmaki daban-daban wadda suke yi don haɗa kai na 'yan uwa musulmai masu fahimta na bin littafin Allah alkur'ani da sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da yawa wa'azuzzukanmu suna bibiyan mu ta hanyar Facebook, suna bibiyan mu ta hanyar hanyoyin sadarwa daban-daban, amma ba a taɓa haɗuwa haka ba. Sukan aika mana da gayyata daban-daban. To sai muka zaɓi wani lokaci akwai bukatan mu yi hutu kuma mu kawo ziyara, kamar yadda muka yi taro na ainihin wato haɗa kan ahlus sunna na duniya baki ɗaya a Najeriya. Mun yi wannan kamar shekaru 2 da suka wuce, wanda musulmai daga ko'ina sun halatta, waɗansu ma daga ƙasar Amerika, waɗansu daga nan Birtaniya, waɗansu daga Saudi Arabia, daga ko'ina. To muna samun gayyatan nan daban-daban. Saboda haka bayan ƙasashen Afirka da muke kaiwa ziyara su ma suna kawo mana, to akwai bukatan waɗannan 'yan uwa su ma Zo ku haɗu da su, zo mu haɗu da su, a gana da juna. mu gana da juna, mu san yaya suke gudanar da ainihin wato wa'azuzzuka da karantarwa, wasu hikimomi suke amfani da shi wanda za mu iya aronsa, me muke yi wanda su ma za su iya aro, don mu haɗa wato karfi da karfe mu ga cewa alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yada shi a ko'ina a duniya. To kamar na ga akwai wata kungiya wadda ake kira Jibwis a takaice, kamar ita wannan kungiya me take nufi kuma tana tare da Izala ko kuwa ya abin yake? To idan an ce Jibwis dama ai ma'ananta jama'atu, ma'ana izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Saboda haka short form ne, abbreviation Jibwis. Saboda haka ita ce kungiyar izalan kacokal mai rijista a Najeriya, wanda ta yi shekara kusan 40 yanzu tana karantarwa alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake da kuma fahimta irin na magabata bin alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da bai ci shi dan izala bane, duk inda yake, inda yana bin sunnan manzon Allah, to muna tare da shi. Kamar na ga ita wannan kungiya tana wasu ayyuka waɗanda suka shafi watakila ko gina wasu abubuwa ko makarantu ko masaukan baƙi. Na ce da akwai shirin gina jami'a, amma wannan zance ya sha ruwa, ya aka yi? A'a, bai sha ruwa ba. Ai kamar da ka faɗa, mu ne Jibwis din, saboda haka mu ke da waɗannan shirye-shiryen. Don haka gina gidan baƙi ko abin da ya kamata haka, mu ne ƙungiya na farko a Najeriya wadda muka fara zuwa da gidan talabijin da ake karantar da mutane, a musu wa'azi, a karantar da su addini, kuma a yada shi da Hausa. Mun fara zuwa da Sunna TV, wanda ko'ina ya shiga ko'ina. Sannan daga baya Sunna TV dama mun haɗu ne tsakaninmu da waɗansu 'yan uwa da suke ƙasar Nijar da kuma ya sunan ƙasan Benin Republic. Saboda haka muka zamanto ta wannan hanya muke amfani da yaɗa karantarwa. To daga baya sai mu ga ya kamata mu a matsayinmu na ƙungiyar Izala a Najeriya, bai kamata a ce ba mu da gidan talabijin namu mallakanmu ba.
sai muka sanya wa wannan gidan talabijin mai suna manara din nan tamu ce, mallakar kungiyar izala 100%. Akwai ma rediyo manara, duk muna da shi don yada ainihin wato manufa da karantarwa na alkur'ani da sunnan manzon Allah. To ina kwana akan ita jami'a din? To ta wannan hanya ya sa muka zamanto muna da studio a Abuja. Duk bakon da zai shigo Abuja ba zai yi ya shigo ba sai mun nemi mishi masauki. Wannan masaukin ya sa ya zama larura a kanmu da sauran 'yan uwa baki da suke zuwa mu gina masaukin baki domin sauke bakinmu. Amma wannan tsarin jami'a na nan, saboda ai ba makawa muna da makarantu masu yawa. Makarantun da yara ke shiga na ainihin wato primary har zuwa secondary school in sun gama akwai bukatan su samu jami'o'i, domin akalla jami'a ɗaya a Najeriya za ka samu yara sama da 50,000 sun yi application, sun yi apply, suna neman shiga, amma bai wuce a ɗauki 10,000 ba ko ƙasa da haka ko fiye da haka. Saboda haka bukatan neman jami'a ya zama to wajibi. To me ya mun sanya kwamiti zuwa yanzu abin da ke faruwa, mun soma ginawa a Kaduna, amma abin da muke da shi bai wuce kamar wato hekta 7 ba na fili ko mun gina shi mun dukkan tsari. Amma Najeriya da ka'ida in za a gina jami'a akwai ka'idodi na NUC, shine akalla ku samu wato hukumar kula da jami'o'i ta Najeriya. Kwarai da gaske, akalla ku samu hekta 100, wannan shine zai baku dama a baku rajista na ainihin wato samun jami'a. To yanzu akwai profesoci da kuma doktoci da muka sanya kwamiti suna bin wa'annan ka'idodi da ake nema a cika su, kuma sannan muna neman wannan filaye don mu tabbatar da mun yi applying a wasu wurare da dama, kuma in Allah ya yarda akwai alamar cewa za mu samu. In muka samu, sannan wa'annan kwamiti suka haɗa hancin duk abin da ya kamata a haɗa don ci gaba da ainihin wato neman jami'a, za su kawo mana rahoto, daga nan kuma mu ɗau mataki, kuma mu gina akan abin da muke da shi yanzu. Muna ƙoƙari mu ga cewa an so karatun jami'an, ko da za mu haɗa kai ne da waɗansu jami'o'i a Najeriya da wajen Najeriya. To suna cewa kai maganar masauki, wasu na mamaki suna cewa maimakon ku gina wani abu wanda zai amfani jama'a, kun je kun gina otel, kuma ka san abin da Bahaushe yake ɗauka an ce otel. A to yanzu idan mu ƙungiya ce ta addini ko, ai muna da bukatan da muke da shi. Ta yiwu idan ka ce maimakon mu gina makaranta ko wani abu, ya zamanto wannan shine tunaninka da bukatan da kake da shi. Amma mu a matsayinmu na kungiyar addini muna da wasu bukatun da ya sha mana gaba, wanda ya kamata a ce mun yi shi kafin mu kai ga wannan. In kana maganar jami'a, to a dama kafin ma a gina wannan gidan muna da jami'an da muke kokarin tabbatar da cewa mun ainihin samar da shi, kamar da na yi bayani yanzu. Saboda haka akwai wannan tunani, akwai makarantunmu, akwai makarantun da suke matsayin bada certificate kamar na NCE. Abin da mutane ke zato idan an ce otal kowa zai iya zuwa ya sauka kenan, kuma kowa zai iya zuwa da abin da ya zo da shi, kuma gashi kungiya ce ta addini. To a matsayinmu na musulmai, kungiyar addini masu kokarin kauda bid'a, mu tabbatar da sunnan manzon Allah, zai yi yanzu mu gina wani masaukin baki sannan mu bari a saba wa Allah a ciki? Ai ba zai yi ba, hankali ma ba zai kama ba. Sannan kuma zai yiwu a matsayinmu mu zauna. To yanzu wuri ne inda kowa zai iya zuwa, ko duk wanda ke bukata ya zuwa sauka. Mun yi shi ne saboda kanmu da dukkan malumanmu, maimakon su rika tafiya hotel inda ba ma iya samun tsaro, kuma za a iya ta'asa da sabawa Allah a wurin. A matsayin malamanmu na addini da sauran al'ummarmu, ya kamata mu da keɓaɓɓen wuri da mun tsara shi bisa tsarin addini ba tare da ya sabawa addini ba. Sannan al'ummar musulmi na bukatan irin wannan, ko da ma ka shigo gari yanzu kana bukatan ka samu wuri mai tsafta irin wannan. Ai da yawa muna zuwa ƙasar Saudi Arabia, ana zuwa aikin hajji, ana zuwa umra, ana zuwa wasu wurare da dama. Ko nan wurin in ka zo wani lokaci kan nemi ina wurin halal, don ka samu abin da za ka yi ya zamanto ya tafi daidai da addinin ka ba tare da ya saba maka ba. To idan ma mun ɗauke shi a matsayin masaukin baki da za a zo a biya a bisa tsarin halal na musulunci, mai laifinsa? Sheikh Kabir, ba mu zo kanka ba har yanzu, akwai wani abu da za ka kara akan wannan? To auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka ni ma na ga irin wayannan maganganu a kafara ta yanar gizo da dama suka yada, wasu na cewa maimakon a gina masaukin baki ya kamata a ce an gina asibiti, wasu su ce maimakon a gina masaukin baki ya kamata a ce an gina jami'a ko wata makaranta ko na mai kama da wannan.
yawanci masu wannan zarge-zargen na fahimci ba su tsaya sun kalli kungiyar a matsayin kungiya ta addini da take da abubuwa da ta sa gaba. Yanzu kafa kungiyar izala ya kai kusan shekara 40 da kafa ta. Tun lokacin da aka kafa ta, abinda kungiyar take ta asasawa shine asasa makarantu, wanda wayannan makarantu suna nan cikin kasa, tun daga makarantu na primary school, nazari, har muka kai kafa masu na secondary schools. Tun da makarantun babu musu rijista da gwamnati, har muka kai matsayin da muna musu rijista da gwamnati, yadda certificate din su ko ina aka je zai iya amfani. Har muka wuce secondary, mun bude makarantu na yin diploma. Abinda zai burge kai, kara baka sha'awa, hatta a cikin wannan shekarar dab da zamu bude wannan gidan baki din ma, mun bude wato makaranta kwaleji wacce za ta rinka bada certificate na NCE a garin Gombe, a jihar Gombe, karkashin kungiyar. Kenan kaga tafiyar ta Idisa. Muna da makarantun da ke bada diploma, muna da makarantun da ke bada NCE, sannan yanzu mun fara bude makarantu na kiwon lafiya, ko ba da dade wannan ba ma mun sake asasa wata sabuwa. Kenan wajen shekara 40 abin da muke ta faman bugawa shine ya za a samar da makarantu da kuma masallatai da abin nan sauran hanyoyi. In ka ɗauki abin da ya shafi kiwon lafiya, abu ne da muka ɗauki mataki mai tsawo da daɗewa. Ina jin kusan ƙungiya mai zaman kanta ta addini muna daga cikin waɗanda suka fara buɗe asibiti tun sanda aka fara buɗe asibiti na Sunna Hospital shekaru aru da suka wuce a garin Gombe. Daga nan an buɗe a Jos, an buɗe su a wurare da dama. To wani abin da wata jita-jita da ake yi, ko ban sani ba ko an tabbatar da shi, shine wai menene gaskiyar zargin da ake wa kungiyar izala game da karɓar kuɗin makamai, wanda ake cewa wanda shugaba Jonathan ya baiwa kanar da suki, kuma shi kuma ya rarraba wa jama'a. Wannan matsala an tado da ita a baya, ta yi zafi kamar za ta dumama Najeriya. Lokacin da muka fito muka yi bayani, na san an hira da ni ta kusan awa daya a gidan Radio Freedom a Kaduna, kuma an sanya wannan fira a Kano, an sanya wannan fira a wurare da dama, har ma sai da aka buƙaci a bari haka jama'a sun fahimta, sun gamsu da inda aka nufa. Abin da yake faruwa shine lokacin da kungiyar izala ta kafa Manara TV, da ke kungiya ce ta wa'azi, tana daman ta nemi taimako a wurare da dama. Tana dama ta nemi taimako a gwamnati ko a jihohi ko a ɗaiɗaiku ko na mai kama da wannan. Saboda haka da wannan gudunmuwa da taimako da take tarawa, take asasa irin wayannan ayyuka na alkhairi. Saboda haka idan misali kungiyar izala ta rubuta takardar neman taimako domin ta yi wani aiki na alkhairi zuwa ga wata hukuma, cewa tana neman gudunmuwa ga wani aikin da za ta yi na alkhairi wanda zai amfani al'umma, ba haƙƙinta ne ita kanta kungiyar ta bincika ta ga idan aka bata taimako, shin kuɗin da aka bata taimakon nan daga ina gwamnati ta ciro su, daga ina gwamnati ta ɗauko su ba. Amma abin da zai baka sha'awa, lokacin da muka rubuta takardar neman taimako, sai da muka bi diddikin ta ina za a bamu gudunmuwar da za a bamu. Suka bamu tabbacin cewa ga program da suke da shi bayan semina da aka yi a Kaduna, ga program da suke da shi na taimakawa ƙungiyoyin addini da kafafen yada labaru domin ɗaukan matakai da za a yi wajen magance abin da ya shafi ta'addanci da ake ta fama da shi a cikin Najeriya a daidai wannan lokaci. Betsa wannan ne aka ba kungiyar izala gudunmuwa bisa rubutawa da ta yi, sannan bayan gudunmuwar da aka ɗauka aka bata, ta rubuta takardar godiya bisa gudunmuwar da aka bata, kuma abin da ta ce za ta yi da shi ɗin ta hada da sauran gudunmuwar da ta samu ta yi. Mun ɗauki takardu da duk abin da ake bukata mun gabatar da shi wa ainihin abin nan gwamnati, mun gabatar da shi wa kwamitin da gwamnati ta kafa domin bibiya da tantance wayannan lamura. To ƙarshe masu ma tunanin cewa kungiyar zara ta karbi kuɗin makamai, bayanai da aka yi da abin da aka yi zuwa yanzu sun fahimci cewa ba mu da alaka da wannan ta kusa ko ta nesa da maganan karban kuɗin makamai. Wannan abu ne da kungiyar zara ba taɓa shiga cikin shi ba. To wata tambaya ita ce, me yasa Sheikh Kabiru Gombe yake yawan ambatan sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wa'azinsa? Zan yi mamaki mai wannan tambaya, in yi wannan tambaya cewa me yasa Sheikh Kabiru Gombe ke ambatan sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wa'azinsa. Gaskiyar magana, a tarihin rayuwata ban taba kiran sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wani wa'azi da na gabatar ba. Hasali ma na kalubalanta idan akwai wanda yake da kaset da na taba yi ne wa'azi na kira sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, to kofa abu da take ya fido da wannan kasar ya yada wa duniya domin karyata wannan jawabi da ne. Ba mu taba yin wannan ba. Hasali ma shi shehi shi ne yake kiran sunanmu a mimbarin wa'azin shi,
ya kira sunana ba sau ɗaya ba, da sunan mahaifina ba sau ɗaya ba, ya kira a kaset wajen wa'azi, ya yi hira a jaridu, ya kira sunan shugabanmu na kungiya da sunan shi karara, ya kira sunan shi ya ma siffanta shi da munanan siffofi, ya ce masa azzalumi, ya ce masa kaza, ya ce masa kaza, wanda shi shugaban bai taba maida masa martani akan wannan ba. Da'awa ta ahlus sunna ba da'awa ce ta kiran sunaye ba. Idan ka lura abin da zai baka sha'awa, duk kafirin da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta'addancin da suka yi duka, ba taba samun kafiri kwara ɗaya tallin tal da ya taba Qur'ani mai girma ya taba kiran sunan shi ba. Wanda Qur'ani mai girma ya taba kiran sunan shi kwara ɗaya ne tallin tal, wato shine Abu Lahab, da aka ce tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Banda shi ba a kira sunan kowa ba. Shi ko dalilin da yasa aka kira sunan shi domin ya zama aya ga mutanen duniya, domin ya fito ya ce wa manzan Allah tir da kai, wannan cin mutunci wa manzan Allah sallallahu alaihi cikin jama'a. Sai Allah madaukin sarki ya mai da martani a madadin annabi, kuma sannan ya tabbatar wa duniya da cewa sai ya shiga wuta, ma'ana har ya mutu ba zai iya musulunta ba. Kuma abin da Qur'ani ya faɗa ya tabbata, har ya mutu bai musulunta ba. To kaga da a ce kiran sunayen mutane a wajen wa'azi abu ne da yake da amfani, yake da fa'ida, musulunci yana son shi. Da watakila su Abu Jahil, watakila su Ummu Jamila, watakila irin su Utbatu ibn Rabi'a, irin su Sheba ibn Rabi'a, irin su An-Nadar ibn al-Harith da sauran waɗanda suka yi rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Qur'ani ya ambaci sunansu. To wani abin da ake cewa shine Izala tana zafafawa a cikin wa'azinta, kamata a ce suna yin wa'azi da hikima yadda za su iya shawo kan mutane ba tare da an yi rigima ba. Me yasa Izala ke zafafawa a wa'azinta? Ita Izala kungiya ce da take koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a dukkan cikin aikace-aikacen ta, ciki har da wa'azi. Kaga dai hikima a duniya ba wanda ke da hikima irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, lokacin da ya zo da wannan addini ya ce a bautawa Allah shi kadai, ai idan ka lura sai da mutanen Makka suka rigima da shi, sai da suka siffanta shi da siffofin da ba nashi ba. Ya fi kowa gaskiya a duniya suka ce masa makareci, ya fi kowa amana a duniya suka ce masa maha'inci, ya fi kowa imani a duniya da ikilasi suka ce masa boka, ya fi kowa hankali a duniya suka ce masa mahaukaci. Suka kore shi daga garin da yake, ya bar mahaifarsa yana ji yana gani. Wanda ya kore ka daga mahaifarka ya cutar da kai. Ya bar su ya koma Madina, nan ma ba su yadda ba, suka sake bin shi har Madina, suna so sai sun murkushe shi. An yakin Badar, an yakin Uhudu, sun ma gayyato taron dangi, an je Madina sanda aka yi gazotul Ahzab akan sai sun murkushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan musulmai da musulunci. Kenan kaga idan da akwai wanda zai iya yin wa'azi ya karantar ba tare da an samu matsala ba, da annabi shi ya kamata yi. Amma annabin ma ka kalli irin dauki ba daɗin dai, duk lokacin da ka zo al'umma da gaskiya, duk irin usulubin da zaka faɗa musu, duk yadda zaka iya kawo musu, sai sun rigima da kai. Wanda bai san gaskiya dama misalin haka yake. Yanzu ka ɗauki misali, mu ɗauka cewa za ka yi amarya, sai ka zo ka samu uwar gida, kana so ka gaya mata cewa ga wata yarinya ka samu za ka auro. Wani irin usulubi za ka iya gaya mata da shi, kyan usulubin da zai sa ranta ba zai ɓaci akan abin da ka zo da shi ba. Duk irin kyan usulubin da ka zo da shi sai ka samu rashin fahimta ta daɗe ta. To tun da ka zo kan magana amarya, wani abu da ke faruwa cikin 'yan shekarun nan shine wasu mata wani lokaci dalilin kishi yakan kai ga har kisan mai gida. Me ɗaya daga cikin ku zai ƙara akan wannan, ko wayar da kan jama'a, matan da mazan, akan irin wannan mataki da mata kan ɗauka? Na'am, wannan yana da hatsari kwarai da gaske. Kuma wannan kofar idan ta buɗu cikin al'ummar mu, ba a san ya inda bala'in zai tsaya ba. Su dai mata, aure da aka ce a ƙara, Allah maɗaukin sarki ne ya faɗa, ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Saboda haka Allah ne ya ba maza izinin su auri mata biyu, ko su auri uku, ko su auri hudu. Da Allah zai wannan hukunci bai shawarci mazan ba, bai shawarci matan ba, haka ya ga dama yi hukuncinsa. Ita mace bai ba ta daman ta aure fiye da miji guda ɗaya ba. Saboda me? Saboda ita ke ɗaukan ciki. In ta aure mazaje guda biyu, in an mata ciki ba za a iya gane wane ne wanda ya mata ciki ba, ɗan nawaye ne ba za a iya ganewa ba. Sannan mai gidan nan, kamar yadda aka bashi dama ya ƙaro wannan aure, akwai maslaha ga matan kamar yadda yake da maslaha gare shi. Idan ka kalli duniya a halin yanzu, babu ƙasar da mata ba su fi maza yawa ba. Ƙasar da ake ganin mata ba su fi maza yawa ba ita ce kawai ƙasar Indiya a duniya a halin yanzu. Amma duk ƙasashen duniya babu inda ba mata ne suka fi maza yawa ba. Ita ma ƙasar Indiya ana ganin hakan ya biyo bayan al'ada da ake da ita mara kyau ta barin cikin 'ya'ya mata tun kamin a haife su. Wanda maluma na addinin musulunci irin su Zakir Naik Suwai suna ta da'awa akan illar irin wannan ɗabi'a da ake da ita.
saboda haka matan sun fi mazan yawa, kuma haka za a yi ta har zuwa ran tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce kamin kiyama ta tsaya sai an kai matsayin da mace guda 50 zai zama ta dogara ne da namiji kwara daya. Mace guda 50 zai zama da namiji kwara daya ta dogara. Kenan wato yawan su kamar zai ninka su 40 kenan, yawan su zai ninka mata wajen maza kenan wajen sau 50 kamin kiyama ta tsaya. Sannan idan ka lura da yawanci mace-mace da ake maza ne ke mutuwa suna barin mata. Rigingimu da ake a kasashen mu na addini da na kabilanci maza yake kashewa ya bar mata. In ka ji an yi accident na mota ko na jirgin sama ko na mai kama da haka, mafi yawan wanda zaka samu a ciki sun mutu maza ne. Wasu matan suna nuna cewa ba kishiya suka ki ba, amma yawace da mazan ke yi da sakonni da ake aiko masu ta text da sauran abubuwa da suke yi wanda baya cikin shari'a, watakila wasu hujja suke nan. Me zaka ce? Abin da zai fi baka mamaki shine yanzu da zaka auro mace, ita matar da ka auro ka yi rinka yin waya da ita da sakonnin duka kuna yin sakonnin har aka daura auren. In ita ce tana son ka kana son ta ba za ta ce an yi laifi ba. Idan za ka aure wata, duk sakon da ta gani a cikin waya, babu da za a misali idan za ka aure wata mata a ce saboda za ka aure ta shari'a musulunci ta hana ka yi magana da ita ko ka yi waya da ita ko ta maka text ko ka mata text ko na mai kama da haka, matukar kalmomin da ke ciki kalmomi ne da ba su saba wa shari'ar musulunci ba. Da dama abin da suke magana a nan kamar in suna ganin kamar matar duniya ce, duniyanci ake cikin sakonnin da ake aikawa. Idan misali sakonnin da ake aikawa ta fahimci duniyanci, kenan su ta fahimci cewa mijinta ba kamamme bane, fasiki ne. Idan ta fahimci mijinta ba kamamme bane, fasiki ne, ba cewa aka yi ta kashe shi ba ma wannan ba, da za ta same shi yana zina tare da wata mata ido da ido ta gani, abin da shari'ar musulunci ta ce ta kafa shaida a kai shi gaban kotu a masa hukunci. Amma musulunci bai da ita ta dauki makami ta kashe shi ba. In ta dauki makami ta kashe shi, abin da ta yi kisan kai ce, ta'addanci ta yi. Babu kuma hatsari kaman kisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya gaba ɗayanta ta ruguje ya fi sauki a wajen Allah madaukakin sarki fiye da a ce an zubar da jinin mumini kwara ɗaya tallintar. Manzo Allah sallallahu alaihi hadisi yake cewa da a ce mutum zai bada gudunmuwa a kashe mutum mai imani da rabin kalma, ba kalma guda ɗaya ba ma, sai ya zo ranar tashin alkiyama a goshinsa an rubuta cewa wannan ɗebabbe ne daga rahamar Allah. Abin da nake so na nuna shine ka ɗauki makami ka kashe mutum saboda ka gan shi ya aikata laifi ko ya aikata kuskure. Babu wata shari'a ko ta ɗan adam ma, ko shari'a mahaukata ba ta yarda da wannan ba, balle shari'a ta zuwa Qur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana da hatsari kwarai da gaske. Idan aka buɗe wannan kofar ba a san iya ɓannar da za ta faru ba. Dan daga mata sun gane cewa wannan mijinta ko yana hira da wata ko ta yi text ko wani yawo mata text, za ta ɗauki makami ta kashe shi, to za a kai matsayin da matan za su gagara aurewa. In aka kai matsayin da matan su gagara aurewa, ƙarshe kuma bala'in zai sake komawa akan matan ne, domin su ne masu rauni, su ne waɗanda suke da buƙatan wa zai riƙe su, su ne suke buƙatan wanda za su dogara da shi. To Sheikh Abdullahi, ɗazun mun fara wata magana ta yadda ake wa'azi. Wasu na ganin cewa su malamai sukan zafafa wajen wa'azi, amma kuma in sun haɗu sai su ta raha da sauransu, su je Saudiya suna sallah wuri tare, suna harka tare, amma kuma nan sun hada suna gwara kan magoya bayan su, suna faɗa tsakanin su da sauransu. Kamar me zaka ce akan wannan? To kafin wannan ƙarin haske akan ko ƙarin bayani na rabin minti kan abin da shi Malam Muhammad Kabir Gombe magana akan mata da irin abin da ya faru yanzu, dole ne hukumomi su sa ido irin abin da ya faru ya zamanto an yi ɗauki mataki na yin hukunci. Duk matar da ta yi irin wannan ta'asa ta yi barna, idan ba a ɗauko ta an hukunta ta a gaban shari'a, kowa ya san irin hukuncin da aka yi ba, to zai zamanto an buɗe ƙofa na barna kuma a ci gaba da yi. Ko cikin wayannan 'yan kwanaki labari ya sake zuwa mana, ba mu san ingancin shi ba, cewa wata mata sake mai kama da haka ko jihar Zamfara ko wani abu mai kama da haka, na karanta. Don haka ina ƙara kira, wajibi ne kamar yadda Malam Muhammad Kabir ya faɗi, ran mumini ba abin wasa ba ne. Har manzon Allah ya kalli ɗakin Kaaba ya ce Kaaba na da daraja. Yanzu kai magana akan Makka, duk inda muke zuwa ɗakin Kaaba muke zuwa don mu yi dawafi mu bauta wa Allah, amma ba ɗakin ake bauta ba. Amma da manzon Allah ya kalli ɗakin Kaaba sai ya ce ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Kaaba daraja a wurin Allah. Saboda haka sai kenan wajibi na da wannan mataki. Sannan tambayar ka, malamai sukan je aikin haji kuma su haɗu su zauna kuma su yi raha da juna, sannan idan an dawo kuma kowa kuma sai koma yadda yake. Babu shakka haka ya faru,
kuma ai mu ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala da ma aka samu daman zuwa a haɗun a tattaunan, don hakan na iya samar da daman a fahimci juna gwargwadon hali. Mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ya fara samar da wannan wato wani lema da malamai za su zo su haɗu don su rika zuwa aikin haji, ana tattaunawa, ana fahimtar juna, domin akwai abubuwa da zai iya tasowa al'ummar musulmi. Ina da fahimta ta, kana da naka, wancan na da nashi. Idan muka ce mun rabu babu inda muke haɗuwa, to kenan barna za ta shigo wa al'ummar musulmi masu yawa. Haɗin kan musulmi yana da muhimmanci. Akwai abin da zai taso in na yi magana za a ce watakila ɗan izala ne. Akwai abin da zai taso in wani malami na ɗariƙa ya yi magana sai a ce ɗan ɗariƙa ne. Amma idan muka haɗu ga baki ɗaya, aka samu jagoranci kamar na sarkin musulmi shugabanmu baki ɗaya, muka haɗu cewa ga abin da ya kamata yake fuskantar al'ummar musulmi, mu ɗau mataki, to babu yadda za a yi a ce wannan ɗan izala ne ko wannan ɗan ɗariƙa ne, duk da irin bambancin fahimtar mu. Akwai abin da ya shafe ni ya shafe ka, dole mu haƙura mu tattauna, amma ina fahimta ta kana taka, ba a da zan iya dawo da kai kan fahimta na dole. Ta dama abin da suke cewa ba haɗuwar ku ce aka ƙi ba, amma su magoya baya kamar kuna haɗa su faɗa suke gani. A to dama wa yake haɗa wani faɗa? Ai mu abin da muke cewa haɗuwan karka dubi abin da malamai suke karantar da kai cewa gashi, a ka dubi me yake fitowa daga bakunansu na karantarwa na alkur'ani da sunnan manzon Allah. In malaminka ya ce maka ka bi Allah, to kai mishi da'a, kai mishi biyayya, amma in ya nemi kai ka wani wurin da sabawa Allah ne, ba a ce ka bi shi ba. Saboda haka maluma abin koyi ne, amma in suka karantar da mutane littafin Allah alkur'ani da sunna, shi yasa duk yadda za mu haɗu, ai Allah ya nuna mana da za mu haɗu. Qur'ani ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Idan kuka yi sabani tsakaninku, to ku mai da al'amarin zuwa ga Allah da manzonsa. Saboda haka abin da zai iya daidaita mu a daina duk wani rikici da duk wani damuwa, sai mun yadda dukkan mu alkur'ani za mu bi, mun yadda ita ce za ta iya, alkur'ani shi zai iya haɗa kanmu baki ɗaya, sannan mu yadda sunnan manzon Allah shi ne zai iya haɗa mu wuri guda. Duk lokacin da wani ya riƙe wani abu ba alkur'ani ba, ya riƙe wani abu ba sunnan manzon Allah ba, to nan za a samu damuwa. Kaga mu yanzu irin fahimtar mu shine kullum malamai na da kima da daraja, amma ba su aka ce abi ba. Waye aka aiko maka? An aiko maka ne da ɗan saƙo jakada, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a sai kenan in kana son ka zauna lafiya kuma a samu haɗin kai kuma a samu zaman lafiya babu rikici, to in sake nawa ka sake naka, mu ɗauki abin da annabi ya zo da shi shine alkur'ani, mu ɗauki abin da annabi ya karantar. Da manzon Allah zai bar duniya shi ma sai ce na bar muku abubuwa guda biyu, in ku rike ba za ku bata ba har abada, littafin Allah da sunnan manzon Allah. Saboda haka ba za a gushe ba, dama na samun rikici da rashin fahimta da komai. To kuma yadda kace ko da yaushe shi wannan rikici da rashin fahimta tun da can ma akwai shi, kuma za a ci gaba da samun shi. Ya za a yi a ga an haɗa kai kamar yadda masu wasu addinai sukan haɗa kai tsakanin su, duk da bambance-bambance, suna da ƙungiya guda, suna tafiya tare da sauransu, amma kuma tsakanin musulmi sai a ta samun rarrabuwar kawuna. Dole mu yi haƙuri. Ai Qur'ani ma ya gaya mana muhimmancin wannan haɗuwa. Ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai shashin su masoya ne ga shashi, suna haɗa kansu, suna ƙaunan juna. In ba ku yi irin haka ba, ba ku yi irin abin da suke yi ba, kenan wuri ɗaya Allah ya ce mu kalli abin da suke yi wurin haɗin kai. In ba ku yi haka ba, za a samu barna da fitina bayan ƙasa. To me yasa ba yin haka misali? Me yasa ba yin haka? Shine abin da nake ce hanyar mai sauki ne. Yanzu misali, na ce ni Qur'ani zan bi sunnan manzon Allah. Shine dama abin da manzon Allah ya bari. Yanzu mai bin ɗariƙa da sauran ɗariƙoƙi na sufaye, duk yadda kai da shi cewa ɗariƙun sufayen nan akwai malumarsu, akwai waliyansu, akwai kaza, ai Allah bai aiko mana wani waliyi ba. Ai rigingimu da muke samu yanzu a ce ɗan izala na sukan maganar tijjaniya ko abin da ya kama da haka. In mun magana akan tijjaniya sai a ce a don me za ka yi magana akan tijjaniya? Ai min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana da kyawun addinin musulunci abin da bai shafe ka ba, kar ka shiga kai magana. Kenan harkan tijjaniya bai shafe ni ba, to ba haka bane. In dai musulunci ne ya shafe ni ya shafe ka, dole in san ina aka samo shi. To idan za a daina rikici, shine na farko tukunna mai harkan tijjaniya
da mai harkan sauran ɗariƙoƙi daban-daban. Kaga abin da yake yi ni ina ganin ya saba wa karantarwa, domin ba Allah bai aiko mana Shehu Tijjani ba, wa aka aiko mana? An aiko mana ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ni na yarda da Annabi Muhammad, shi ma ya yarda da shi. Don kada mu yi rikici, ya ajiye tijaniyarsa. Ni in akwai abin da nake rike da shi, dama ba rike komai ba, manzon Allah na rike. Mu dawo mu haɗu, mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. To sai wasu suna ganin kaman izala ita ma ɗariƙa ce. To ta yaya ta zama ɗariƙa? Haka kamata idan za su aje ɗariƙa to a aje izala. To na aje izala, na yadda mu kama manzon Allah, su aje ɗariƙa. Ai ban ɗauki izala a matsayin addini ne ba, ƙungiya ce kawai na addini da wanda ta hanyar ta zan haɗa kan al'umma musulmi in kira zuwa ga musulunci. Babu yadda za ka yi ka ce me addini na in ce izala, me addini na musulunci. Amma izala ƙungiya ce cikin ainihin wato ƙungiyoyin addinin musulunci mai ƙoƙarin tabbatar da alƙur'ani za a bi da sunnan manzon Allah. Shi ma ɗan ɗariƙa ya ajiye tijaniyan, mai ƙadiriya ya ajiye ƙadiriya, kowane sauran ainihin wato ɗariƙoƙi a ajiye su, mu komo wa alƙur'ani da sunna, to sai ga an samu zaman lafiya. Wannan shi ne. Amma duk ran da na ce alƙur'ani za a bi manzon Allah, kai kuma ka dage ka ce sai a bi wani wani shehi, to kaga dole mu samu rigima ne da kai. To wata tambaya ita ce, me yasa Sheikh Kabiru Gombe yake yawan wa'azi akan mata? To gashi nan. Ba ina yawan wa'azi akan mata ba ne, sai dai na fahimci cewa addinin musulunci addini na maza da mata, ba addini na maza zalla ba, ba addini na mata zalla ba. Alƙur'ani mai girma ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Haka ce mu'minuna, mu'minai maza, wal mu'minat da mu'minai mata. Mutum na karanta Qur'ani zai ga an ce innal muslimina sai a ce wal muslimat, wal mu'minina sai a ce wal mu'minat, wal qanitina sai a ce wal qanitat, was sadiqina was sadiqat. Duk sanda aka ambaci maza sai kuma a dawo a ambaci mata. Wa man ya'mal min as-salihati sai a ce min zakarin aw untha wa huwa mu'min. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki na kwarai, namiji ko mace, matukar yana da imani. Kenan duk sanda Qur'ani zai na magana zaka ji maganar maza sannan sai maganar mata. To sai na fahimci cewa mata yawanci an bar su a baya. Idan aka zo wajen wa'azi, in ka ji an yi wa'azi akan mata wani lokaci bai wuce kawai ya a ce wace ce an rataye ta a wuta, wace ce an rataye ta a wuta ba. Maimakon a tsaya a karantar da su addinin su, fahimci da za su bauta wa Allah madaukakin sarki. Wa'azantar da mace da ilmantar da ita kusan muhimmancinsa ya fi muhimmanci mafi da ilmantar da namiji. Domin mace ita makaranta ce, ita ce uwa, ita ce mai tarbiyyar yara. Kenan idan ba a karantar da ita an wayar da kanta ba, ta zama yar birni a musulunci, ta san musuluncin, to matsala za a samu. Yanzu kana karanta ayoyin alkur'ani mai girma, za ka ga ayoyi da yawa sun yi magana akan jinin haila. Ban tsammani akwai namijin da yake jinin haila, mu dai a garin mu babu. Za ka ga ayoyi da yawa sun yi magana akan hukunce-hukuncen jinin biki. Har yanzu ban taɓa ganin namijin da ya haihu ya yi jinin biki balle wani hukunce-hukunce sau kan shi ba. Akwai sura guda a Qur'ani mai girma da ta yi magana akan saki. Ban taɓa ganin namijin da aka sake shi ba balantana har ya idda har wani hukunce-hukunce sau kan shi. Ba za ka taɓa samun namijin da matarsa ta mutu ya ta kaba ba. Kenan mafi da dama daga cikin ilimin muka na addinin musuluncin ma, matan suka shafa zalla ba su shafi mazan ba. Saboda haka su suka fi bukatan ilimi, su suka fi bukatan karantarwa, su suka fi bukatan a faɗakar da su. Sannan da dama daga cikin mata, saboda suna zaune a cikin gidaddaji, wato za ka ga abubuwa da dama sun ɗauke hankalinsu. Karance-karance littattafan soyayya, kallon fina-finan soyayya, wanda za ka samu ko wani maguzanci ne ko wani shedanci da aka ɗauko ko ta al'ada da ba tamu ba ta wasu, ita ce aka ɗebo aka cusa a cikin wayannan. Alhali zaman gidan auren nan, kamar yadda aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu yadda ake sallah, ya karanta da mu yadda ake azumi, to haka nan Allah madaukin sarki ya sa annabin ya yi aure, ya kuma zauna da matan shi domin mu koyi yaya ake zama da mace, wace tarbiyya ya ba matan, wace irin hudda suke yi tsakani. Sannan annabin ya haihu domin a koya mana idan ka haifi yaro ya za a rene shi, ya za a bashi tarbiyyar da ya kamata a bashi. To wannan shi ya jawo hankali na daga cewa lalle bukata tana da tsanani kwarai da gaske cewa matan nan a ilmantar da su, a karantar da su. Sannan akwai abubuwan da su matan ba su fahimta ba. Yanzu kawai matsalar da muke magana ɗazu akan maganan idan za a ƙara aure. Yanzu idan za ka ƙara aure ka je ka samu uwar gida ka ce mata zan ƙara aure, abinda za ta ce kawai za ka ci mutunci na. In ka ce ki kwantar da hankalinki, wacce zan aure din nan yar uwata ce ta jini, ba da za a ci mutuncinka ki.
ta ce oh wato zaka dauko yar uwarka ko hada kai ni ba dai a wulakanta ni. In ka ce a ke ba yar uwata bace, yar uwarki ce ke ta jini zan auro. Ta ce oh zaka auro yar uwata domin ka raba zumuntar da ke tsakaninmu. In ka ce ke saurara ki jini ban ma santa ba, ta ce oke a duk kunkuni za a dauko a kawo mana. In ka ce ake saurara ki abokiyar aiki na ne shekara mu 10 tare ba irin halinta da ban sani ba, ta ce alhamdulillah abun boye ya fito fili wa Allah ya tona muku asiri. In ka ce yarinya ce karama, ta ce kishi ya bata karama. In ka ce ke ta ma fara tsufa, ta ce za a dauko ta da kariya a kawo mu. In ka ce ke kullun tana cikin hijabi, ta ce munafika imani a zuciya ta ƙarya take. In ka ce mata ko hijabi ba ta sa, ta ce za a kawo mata yar duniya. Ba wani uzurin da zaka iya kawo mata ta iya gamsuwa da shi. To akwai bukatan su gane cewa ƙara mata nan da ake magana Allah madaukin sarki ne ya ce ai, kuma su ma akwai maslaha. Miji matar wata nan za ta yi jinin haila, in tana jinin haila mijin mai sha'awa ne, in ta rashin sa'a sai shi dan ya tura shi cikin wani sabon Allah madaukin sarki, karshe je dauko mata matsalar da bata san kanta ba. Tana haihuwa, in ta haihuwa tana cikin jinin biki ba da mijin ta kusance ta, tana iya rashin lafiya da sauran abubuwa masu kama da wannan, wanda in akwai wata mata a cikin gidan za a samu sauki. Sannan za ki iya kina aure tare da mijinki kuna zaune ko haifi ai 5-6 ki mutu ki bar shi da yaran, ya za yi da su? Sai a lokacin da kike tsammanin zai je ya auro wata ta zo rike miki ƴaƴanki guda 5 ko guda 6, alhali sanda kike tare da shi da ranki kin tattara kofa baki da wata ta zo ba, sai bayan ki mutu kuma ƴaƴanki da kika bari kuma kina so kada su tozarta kasu wulakanta, a samu wata kuma yanzu ta zo ta bauta. Wannan kaga akwai rashin tunani a ciki, wanda da kin bude kofa ya auro wata kin yi zaman arziki da ita kin kyautata mata, in kin mutu ba za a ga wulakanci a cikin gidanki ba. In mai tsoron Allah ce za ta rike ƴaƴanki daga cewa ta kyautata musu saboda jin daɗin zama da ta yi da mahaifiyarsu. To irin wannan falsafa ta rayuwa akwai bukatan a cusa ta a kwakwalen mata su gane su fahimta, wanda shine zai kawo a samu kwanciyar hankali da zamantakewa. Cikin wa'azin ka kakan ba da labarai waɗanda kakan kawo misali na kamar mata wadda ta wani ɗan majalisa wadda ta yi wanka da jini tsirara da makamantansu. Ina kake samu waɗannan labarai? Duk da ka ji mun samu wannan labarai mun samu shi ne daga hanyar da muke ingantacciya a wajenmu, hanyar da muka samu labarin ta inganta a wurinmu, kuma labarin za ka ga akwai darasi ko wani ilimi da ke ciki wanda zai amfani al'umma. Shi yasa za ka ko Qur'ani mai girma kake karantawa, Allah madaukakin sarki kan kawo mana labaruruka na wasu abubuwa da suka wuce na jama'an da suka gabata, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu abun koyi a ciki, mu ma mu samu abun koyi a ciki. Wani lokaci ma Allah ya ka ba annabi labarin abin da a zamanin sa abin ya faru. Annabi yana Makka, yana fama da kafiran Makka, aka sauka masa da suratul Rum. Allah yana bashi labarin gulibatul Rum fi adana al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sin. Saboda haka shi labari wanda a ciki akwai darasi da zai amfani al'umma, to yana da muhimmanci kwarai da gaske, matukar labarin tabbatacce ne. Allah ya ba manzo Allah sallallahu labarin kisar annabi Yusuf, ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mu muke baka labari mafi kyau, wanda duk labarin da aka samu a duniya babu kamar shi. In kana karanta Qur'ani mai girma za ka ga sura guda sunanta suratul qasas, sura ta kunshi labarai da Allah yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So irin wayannan labarai waɗanda akwai darasi a ciki, wanda kuma hanyar da labarin ya zo mana mu ta inganta a wajenmu, to muka kawo shi a matsayin misali domin jama'a su samu izina. Kimanin makonni 2 da suka wuce kun kai wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ziyara a fadarsa. Ko me kai ku fadar gwamnati? Shugaban kasa? To alhamdulillah, babu shakka ina cikin wayanda suka kai wa shi shugaban kasa ziyara, kuma babban makasudin abin da ya kai mu zuwa ga wurin shugaban kasa shine na farko, tun lokacin da ya dawo daga nan Birtaniya da ya zo ya jinya, da ya koma gida ba a samu ya sadu da malamai na addini waɗanda alhamdulillah sun yi ta fatan alkhairi da addu'o'i gare shi lokacin da yake nan yake jinya. To ya dawo, ya kamata a ce an sadu da shi, an yi mishi murnar dawowa, kuma an mishi addu'a, sannan a sake tunasar da shi irin nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya aza mishi na jagoranci. Lokacin da muka je, ba kawai maluma na addinin musulunci kawai ya gani ba, har ma malamai na addinin Kirista ya gana da su kafin a gana da maluma na addinin musulunci. To kamar kun shaida mashi irin halin da talakawa suke ciki? Babu shakka, mun zauna da shi, mun shaida mishi. Na farko mun jawo hankalinsa cewa ya gode wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yi mishi ni'imomi masu yawa a matsayin shi na shugaba. Lokacin da ya zo jinya, labarai iri-iri an yi ta yadawa, amma masoya da maluma da kungiyoyin addinai daban-daban
sun yi ta'addoyin Allah ya dawo da shi, to kuma Allah ya karbi addu'arsu ya dawo da shi gida lafiya. To abin da zai taimake shi shine ya yi adalci, domin ina tunawa na karanta mishi wannan aya, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Nace mishi yanzu nan muka saurari limamin juma'a da kai muka yi sallah, kuma sai da ya karanta mana wannan aya. Babu masallaci da zaka shiga daga cikin masallatai sai ka ji limamai ran juma'a suna karanta wannan. Ma'anansa adalci ake nanatawa a kunnen shugabanni domin su yi adalci, shi zai taimaka musu. Na biyu, mun ƙara jan hankalinsa cewa talakawan nan da suka zaɓe ka to kuma suna da bukatu, kuma suna maka fatan alkhairi. Ka tuna Allah subhanahu wata'ala ya sa hatta laifinka ko kurakurenka Allah bai bari talakawa su ringa gani ba. In mutum na son ya samu matsala to ya soke ka, da ya soke ka sai ya gamu da fushin talakawa. Wannan rufin asiri ne Allah ya maka. Saboda haka to kai kuma me za ka yi don ka sanya wa talakawan nan murna da farin ciki saboda abin da suka yi maka na wannan zaɓenka? Muna jan hankalinka kada ya zamanto labaran da ake kama iyaka kawai na wuraren jami'anka na tsaro, ya zama kunnenka ka buɗe shi har zuwa waje kana iya jin me talaka suke faɗi. A kawo sauƙi cikin lamura. In kai sauƙi, Allah zai ƙara sassauta maka, ya ƙara maka lafiya, ya ƙara wa gwamnatinka albarka. To shi kuma me yace da ku? Babu shakka ya ce wannan nasiha da wannan wa'azi da aka yi mana mun ji daɗi, kuma haka ake so ya zamanto malamai suna zuwa lokaci-lokaci suna mana wa'azi, domin amana ce Allah ya aza mana. Saboda haka ku zo ku tunasar da mu, in kun tunasar da mu haka zai taimaka mana, ya ƙara nuna mana cewa alhamdulillahi yana jin labaru da yawa, domin ya nuna tattalin arzikin Najeriya ma ya soma farfadowa saboda talakawa yanzu sun rungume noma. Saboda kamar aikin hajji na bana, mafi yawan waɗanda suka je aikin hajjin bana mafi yawa manoma ne. Yace wannan labaru ya zo mishi, wannan ya faranta mishi rai, ya nuna cewa tattalin arziki ya soma farfadowa, kuma mutane sun koma gona suna yin noma. Sannan kuma in Allah ya yarda yana tabbatar mana duk matakan da zai iya ɗauka domin talaka da ya zaɓe shi ya ƙara sassauta mishi, ya ƙara jin daɗi a wurin samar da ainihin wato abubuwan more rayuwa. Ce in Allah yadda zai yi, sai dai abin da yake nema mu ci gaba da taya shi addu'a. Wannan ayyuka ba zai yiwu ba sai da addu'o'i, kuma sai da ainihin wato shawarwari irin na maluma na addini. To wasu suna ganin kamar wa'azin da kuke ya fi mai da hankali akan kafirta mutane maimakon magana akan matsaloli kamar su cin hanci da rashawa, a fyaɗe da ake yawan yi da kuma satar mutane. Ina ganin ba su mana adalci ba masu faɗin wannan, domin ina tunawa sai da muka shirya wani wa'azi na ƙasa ga baki ɗaya wadda muka yi a Sokoto ga Malam Muhammad Kabir Gombe. Topic da muka bashi wadda zai tattauna a kai shi ne illan cin hanci da rashawa, yadda ke rugurguza al'umma. Muna cikin waɗanda muke ba da goyon baya ta kowane iri, kuma mun yi semina na musamman a Abuja don kira yaya za a yi a yaƙi da cin hanci da rashawa, yadda ke rugurguza tattalin arziki, ya rugurguza al'umma duk inda muka tsaya. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai da wani hadisi da manzon Allah ya bada labari, ya tura wani bawan Allah ya je ya karɓo zakka. Da ya je karɓo zakkan ya dawo, sai ya ce wa manzon Allah, wannan an bani in kawo muku, hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya, wannan naku ne, wannan kuma an min hadaya, ni an bani kyauta. Annabi ya ce da muka ɗauke ka muka baka aiki, muka yanke maka albashi, sannan muka tura ka muka baka amana, ka je ka karɓo mana saƙo, sannan ka dawo ka ce wannan naku ne wannan nawa ne, me yasa baka zauna a ɗakin mahaifiyarka ba ko a gidanku har wannan kyautan ya zo ya same ka? Duk mutumin da aka bashi albashi, aka bashi amanan wani aiki, sannan kuma aka tura shi da amana na ya je ya yi wani aiki, sai ya karɓo wani abu ya ɓoye, ya yi gululi, ya ci hanci da rashawa, ya yi abin da bai kamata ba. Saboda haka duk inda muka tsaya muna gaya wa ainihin wato jami'an gwamnati, muna gaya wa sauran duk waɗanda suke da wani haƙƙi a kansu cewa su ji tsoron cin hanci da rashawa. Yana rugurguza ainihin wato tattalin arziki, yana rugurguza al'umma. Sannan ai ya kamata a gane, domin wato akwai bambancin tsakanin ɓarawo wanda zai fasa gida ya yi sata
da kuma ɓarawon gwamnati. Yanzu idan ka shigo wannan gida ba ka da daman ka shigo wannan gida ka zauna inda kake zaune, sai da aka baka dama, sai da aka amince maka, sai da aka baka takarda na shaidan aiki. Haka ne ko ba haka ba? To tun da ka shigo nan, to duk wani abin da ka ɗauka nan an amince maka. Idan ka ɗauka a ɓoye ba fata nake ba, nan ba a ce ma ɓarawo, sai a ce ma ka ci amana. Saboda sai da aka amince maka, sannan sai ka ɗauki ainihin wato wannan. Don haka ka ci amanan al'umma, dole kuma a maka hukunci. Saboda haka sai kenan kaga duk hanyoyin da za a bi don a ci amanan al'umma, a ci amanan ainihin wato gwamnati, ko a ci amanan gida kamar mai gida ya ba da amana zuwa ga uwar gida ta ci amana. To duk wani mai amana da aka aza mishi amana, in ya ci amana sai Allah ya tambaye shi dangane da wannan amana. Wasu suna ganin ma kamar aibin barawan ofis ya fi na barawan da ke tar hanya ko wani abu, saboda sata shi tana shafar al'umma masu yawa. Kwarai da gaske akwai wannan, kwarai da gaske. Ai shi an amince mishi ne, mutumin da ka amince mishi ai baka kulle kofa. Don haka ka bar shi komai gashi nan, amma sai ya dauka kuma ya karkatar da shi, maimakon ya yi abin da ya kamata da zai raya al'umma, sai kuma ya je kuma ya raya kansa. Saboda haka wannan cin amana ne babba, dole a yi ma mutane gargadi da wa'azi. Sannan abin da ya shafi maganar kafirta mutane, ba ma kafirta. Kamar yadda Malam Muhammad Kabiru ya bayani, ba mu cewa wani kafiri ne sai wanda Allah ya ce kafiri ne a cikin Alkur'ani. Ai ba mu da dama. In ka ce ka kafirta wanda Allah bai kafirta shi ba, to ka samu aiki. Domin kalman kafirci in ka faɗe shi zuwa ga wane, to in ba kafirin bane ba to ya dawo kanka. Saboda haka duk abin da za mu iya yi, muna yawa mutane kira irin yadda muka ga Alkur'ani ya ce ai kira, irin yadda manzon Allah ya ce ai kira zuwa ga sunna. Sai dai kawai mutane ba sa yi mana adalci. Wani lokaci kawai abin da ya zo bakinsu sai su faɗi, ce ai mun ce kaza mun ce kaza. Kamar da nake faɗi ɗazu, akwai sufaye, kowa da irin yadda ya tsaya. An riƙe jikokin annabi, wani ya ce yana bin jikan annabi wani ya bi jikan annabi wani. To ba a ce maka ka je ka bi jikan annabi ba. Wa aka aiko maka? Annabin ne aka aiko. Amma jikan annabi ka so shi, ka martaba shi, ka ƙaunace shi, mu muna ƙaunansa. Amma wane ne aka ce kai koyi da shi? Shine manzon Allah. To in kai koyi da manzon Allah sai ka zauna lafiya. Saboda haka wani yana so ya biya bukatarsa sai ya fake da jikan manzon Allah ya ce to mu muna wurin. Kana wurin, amma ba nan aka ce ka tsaya ba. Ai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bai bar duniya ba, sai da ya so mace wane ma dan aljanna ne, wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne. A bakin wa aka ji? A bakin manzon Allah. Amma bayan nan ba wanda ke da garanti ya ce wane dan aljanna ne. Duk wanda ya ce wane kuma dan aljanna ne, kamar ya dauki bakin manzon Allah ya yi magana. To wani abun shine in mun kuma ga ita kungiyar Izala, kwanakin baya an ce rarrabuwar kawunan da aka samu an gyatta. To amma kuma daga baya sai aka ga tafiyar ta wargaje. Yaya wani hali ake ciki yanzu? To alhamdulillah, kamar yadda wato kullum in aka samu kungiya na addini ana iya samun ainihin wato sabani a tsakani. Wannan kungiya yau shekaranta kusan 40 da kafuwa, bayan nan ta yi fama da rikici iri-iri, amma kuma Allah ya taimake mu daga baya an zo an samu fahimtar juna. An samu wani lokacin da ya kai dan izala in ya gamu da dan izala dan uwansa wanda aka rabu, wannan na iya cewa wannan kafiri, wannan baya iya bin wannan sallah, wannan baya iya cin yankan wannan baya iya auren wannan. An samu wannan rikici, amma tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama muka zo aka haɗu aka yafe wa juna wannan, to daga nan aka samu a cikin kashi 100. Daga yaushe kenan? Kusan 2011. To yanzu wani hali ake ciki? Kamar shi ne nake ta sake wargajewa. Kullum farko tukunna lokacin haɗuwan da aka haɗu, idan an shekara kamar 15 ko 20 ana rabe, to idan an zo an haɗu lokacin haɗuwan dole ne akwai abubuwa da ya ta faruwa a baya, ya kamata a bi su a hankali don a gyara su. To amma sai ya zamanto ba haka aka yi ba, an samu ainihin wato rashin fahimta. Yanzu kuma an zo an haɗu, to an yi kwamiti da ya kamata ya zamanto kwamitin ya bibiyi yadda abubuwan nan za su tafi don ya ɗaure. Sannan muna da ƙa'ida da muka haɗu, shine akwai constitution na ƙungiya. Constitution na wannan ƙungiya, tsarin gudanar da ƙungiyan ya nuna akwai shugaba na ƙungiya wanda yake ƙarƙashin wannan shugabanci, kowa da kowa na ciki.
akwai kuma shugaban majalisar malamai. Shugaban majalisar malamai wato shugabanci ne daga cikin kwamitoci ko directors daban-daban na kungiyar, shi ma ɗaya ne daga cikinsu kusan 20 da wani abu. Mine ne yanzu ya kawo ai dole sai in nayi bayanai za a iya fahimtar yadda abin yake. Abin da nake so in ce a irin rigingimun da yake da yanzu babu shi. In akwai da rigingimun na wane bai zai bi wane sallah ba, wane na faɗa da wane, duk wannan ya gushe. Amma duk in aka ce an samu saɓani dole ba za a rasa ɗan abin da ya rage ba. Wannan abin da ya rage shi ya sake haifar da ainihin wato rigima tsakanin bangarori guda biyu namu na kungiyar Izala. Daga baya mun yi zaman cewa abin da ya kamata a yi maimakon mu zo mu haɗe ga baki ɗaya a yi ta samun rigima, mu haɗu kamar wannan kungiya a matsayin wadda nake jagoranci ta shirya wa'azi. Kungiyar da shi Sheikh Sani Haya Jingir ke jagoranta a matsayin shi na shugaban majalisar malamai a can, su ma su shirya wa'azi. In mun shirya su zo mu haɗu mu yi wa'azin tare. In mun yi wa'azin tare a matsayin mu muka shirya, daga nan kuma su shirya, mu ma mu je a matsayin sun gayyace mu, ba mai iya fahimtar akwai rigima. Har mun so ɗaya mun yi ɗaya a jihar Niger, muka yi ɗaya a matsayin mu muka shirya, sannan na gaba su kuma suka shirya ɗaya a Bauchi, muka je aka yi. To amma bayan nan kafin nan ya kamata mu zauna da shi ya consulting ɗinmu a tattauna kafin a sa na gaba. Sai ya zamanto baya nan da ya dawo aka ba shi labaran da ba haka suke ba, ya tashi ya sanya wa'azin cewa za su yi wa'azi a wuri kaza, in ban manta ba ina jin ko Zaria. A lokacin Sheikh Alhassan Said Allah ji kansa ya ce a'a kar kai haka, tsaya ka tattauna da sauran yan uwa a sa lokaci sannan kowanne ya amince. Ya ce a'a ya riga ya saka, ko dai a zo ko kar a zo ba za a iya abin nan ba. To yanzu da yake dai baya nan kusa bare kare kansa yanzu an kafa kwamiti kenan. A wancan lokaci haka muka rabu, amma daga nan su suka ƙi bin ka'idan da muka yi na cewa a ci gaba da yin wa'azi. Yanzu kamar me kuke kuna ku bangare na ganin cewa an sake daidaitawa? Mu har yanzu ai ba mu muka ƙi su ba. Mun bi ka'idan da aka shirya cewa za mu kira wa'azi su zo, su ma in sun kira mu zo. Amma tun da muka kira wa'azin da muka yi na ƙarshe ko na wanda ke zo mun yi ɗaya sun yi ɗaya, ya kamata mu ne za mu yi, sai muka sa a Yola jihar Adamawa, sai suka ki zuwa, sai suka sa nasu a wani wuri. Ya kamata a ce da lokacin sun yi haƙuri sun zo sun bi an yi wannan wa'azin, daga nan kuma sai mu koma inda suka yi, sai mu koma a ci gaba da bin su. Sannan akwai abubuwa da dama wanda yake ya kamata, amma mu a fahimtar mu har yanzu ƙungiyar nan har yanzu ba mu da matsala tsakaninmu da su. Matsalan bai wuce na ainihin wato shugabanci na a zo a zauna a tattauna me ya kamata a yi ba. Su ma idan suna nufin ainihin wato haɗin kan al'ummar musulmi, ko da matakan da muka ɗauka daga farko da ya kamata ya taimaka wa al'umma, an samu yadda za a samu haɗin kan al'umma. Amma ko ba komai an gusar da rikicin wannan ba zai bi wannan sallah ba, wannan ba zai bi kaza. Dan abin da ya rage kaɗan ne, wanda kuma har yanzu mu muna cewa kofar mu a buɗe take. Idan suka nemi mu zo mu zauna mu tattauna mu gyara yadda za a yi tafiya, ai za a yi, ba wanda zai ki dan uwansa. To Sheikh Abdullahi, mu taɓa yin wani kalma ba na Allah wadai ko suka ko zagi gare shi. To shi ko ya yi ta yi akan mu, amma muna saboda kurewar lokaci Sheikh Abdullahi Balalau a nan za mu da sa'aya. Muna godiya da wannan ziyara da kuka kawo mana. Sheikh Kabiru Haruna Gombe, muna godiya kwarai da gaske akan wannan ziyara da kuka kawo mana. Jama'a, saboda kurewar lokaci ne ya kamata mu da sa'aya 20, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.